Ya Allah Allah gafurin ne ku Allah, taimakawa ƙasata, agazawa ƙasata, mutanen duk ƙasata, na garin da ke ƙasata, mu taro mu tallafe ta, kar da mu kididdifa ta, haɗuwar ta muke buƙata. Ni na zaɓi ƙasata, Najeriya, na zaɓi ƙasata, Najeriya, ina son ƙasata, Najeriya, alfahari na ƙasata, Najeriya. Da ba dan ba dan ba, da ba dan ba, da ba dan makiya ba, in zagon ƙasan ba, masu jawo da ba, masu ci da zamba, da komun wace raini. Ni ina da yaƙinin a wannan ƙarnin ba mai mana raini, ba za a yi mana raini, don ba ma raini, ba ma ɗaukar raini, bare a yi mana raini. Ko wane ne, ko wane ne, ko ma wane ne, ko ma ɗin wane ne, ko kai wane ne, ko aina ne, ko ma aina ne, ko aina ne, kai ko aina ne. Najeriya, na zaɓi ƙasata, Najeriya, na zaɓi ƙasata, Najeriya, ina son ƙasata, Najeriya, alfahari na ƙasata, Najeriya. Kowane tsuntsu kukan gida yake yi, duk mai hankali kishin gida yake yi, inda na gari ne kishin gida yake yi. Ko nawa ka samu, ko ma me za ka samu, ko ma me ka samu, ko ma ka samu, ba kamar ƙasarka, a ƙasarka ne aka yi ka, ba sama da ƙasarka, ba inda ya fi ƙasarka. Da za ka sayi da ƙasarka, da za ka ba da ƙasarka, da za ka tura ƙasarka, da za ka jefa ƙasarka. Wannan haɗari ne, wannan kashe kai ne, wannan tumasanci ne, kuma dabbanci ne, ba ka da tausayi ne, ba ka da jin kai ne, ba ka da tunani ne, ba ka da ganewa ne. Wai kai wannan ne, wai kai ɗin wannan ne, wai kai ɗan wannan ne, wai kai wannan ne, da za ka ɓata ƙasata, da za ka kashe ƙasata, da za ka ciwo ƙasata, da za ka danna ƙasata. Najeriya, na zaɓi ƙasata, Najeriya, ina son ƙasata, Najeriya, alfahari ƙasata, Najeriya. Alamin mana ne, shi ma ɗan ƙasa ne, mai son ci gaban ne, ko ma dai a ina ne dai, kai ko ina ne dai, kai kuma a ina ne dai. Ba kamar ƙasata, Najeriya, ba inda ya fi ƙasata, Najeriya, ina son ƙasata, Najeriya, kar da ka zagi ƙasata, Najeriya, ya za ka zagi ƙasata, Najeriya, kai ƙasata, Najeriya, ah ƙasata, Najeriya, ƙasata, Najeriya, ƙasata, Najeriya.